'Yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Bashir Halilu Idris daga cibiyar Albishir Islamic Medicine masu yin ruƙuya da haɗa magunguna na addinin musulunci tare da ba da shawarwari da addu'o'i akan cututtuka da sauran larurori na yau da kullum. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki wanda ya ƙaddara muka sake haɗuwa a cikin wannan lokaci mai albarka, wanda a yau insha Allahu ta'ala za mu kawo bayani ne akan matsayin kambun ido a addinin musulunci. Za mu ji me addinin musulunci ya bayani game da kambun ido, me malaman musulunci suka fahimta game da kambun ido, yaya ake gane mutum ya kamu da kambun ido, sannan a musulunci waɗanne hanyoyi ya kamata a bi domin a samu waraka ko a samu lafiya ga wanda aka tabbatar ko kuma ake zaton cewa ya kamu da matsala ta kambun ido. Kada a manta lambar wayar da ake samun mu kai tsaye ita ce 08162600700. Albishir Islamic Medicine muke kawo muku wannan bayani. To alhamdulillahi, idan aka ce kambun ido, abinda ake nufi da kambun ido shine wato wani dafi ne wanda Allah maɗaukakin sarki yake halittarsa a cikin idon wasu daga cikin mutane ko kuma aljanu, ta yadda idan sun kalli mutum ko wata dabba ko wani abu da wannan idon nasu, wannan dafin kan iya fitowa daga cikin idon nasu ya samu wannan abin da suka kalla, sai abin ya kamu da cuta ko kuma abin ya samu wata tawaya. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kambun ido yana iya jefo mutum daga dutse ko kuma ya sa raƙumi ya shiga tukunya. Ma'ana dafin kambun ido kan iya harbin mutum har ya sa yana kan wata dabba ya faɗo, ko yana kan dutse ya faɗo, ko kuma ya sa raƙumi ya faɗi yana shure-shure ta yadda sai dai a yanka ya shiga tukunya ba tare da ya shirya ba. Saboda haka wannan ita ce ma'anar kambun ido, ma'ana wani dafi ne da kan iya fitowa daga idon mutum ko kuma aljani ya samu wani mutum ko wata dabba, sai wannan abin da ya samu ɗin ya kamu da cuta ko ya kamu da rashin lafiya, wanda kamar yadda za mu samu bayanai a gaba, kambun ido na iya kaiwa ma ga mutum ya rasa rayuwarsa gabaki ɗaya. To da akwai hadisai masu yawan gaske da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda ya yi magana akan kambun ido, kama daga bayanan da suke nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa kambun ido gaskiya ne, da kuma wasu addu'o'i da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda yake yi wa kansa, da waɗanda yake umarta iyalansa, da waɗanda yake umartar sahabbansa su yi idan sun kamu da matsala ta kambun ido. Saboda haka malaman musulunci, musamman cikin tafsirin suratu Yusufa, ƙarƙashin faɗin Allah maɗaukakin sarki lokacin da yake ba da labarin yayin da annabi Yaquba alaihi salam ya tura 'ya'yansa zuwa wajen annabi Yusufa alaihi salam, bayan shi annabi Yusufa ya nemi haka cewa waɗannan 'yan uwa nasu su taho da rago, su taho da wani su taho da ɗan uwansu. To lokacin da za su shiga cikin garin Misra, sai annabi Yaquba yake ce musu, ya ku 'ya'yana, kada ku shiga ta ƙofa guda ɗaya, ku shiga ta ƙofofi daban-daban. Duk da dai ba babin tafsiri muka buɗe ba, amma dai Allah maɗaukin sarki ya ba mu labari. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ya baniya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa wa ma ughni ankum min Allahi min shay in al-hukmu illa lillah alayhi tawakkaltu alayhi falyatawakkalul mutawakkilun. A ma'anar wannan aya, annabi Yaquba alaihi salam yana gaya wa 'ya'yansa cewa kada dukkansu su shiga ta cikin ƙofa guda ɗaya, sai dai su rarrabu, wani ya shiga ta waccan ƙofar, wani ya shiga ta waccan ƙofar, saboda kamar yadda malamai suka yi bayani,
annabi yaquba alaihi salam waɗannan 'ya'yan nasa su 11 da za su yi tafiya lokaci ɗaya suna kama, kuma 'ya'ya ne kyawawa ga kwarjinin annabta ko kuma kwarjini na jinin annabta. Don haka idan aka gansu sun tafi gabaki ɗaya za su ɗauki hankalin mutane, za a yi ta magana a kansu, wani zai yabe su, wani zai kushe su, wani zai faɗi wasu abubuwa a kansu. Sai annabi yaquba alaihi salam ya ce su shiga ta ƙofofi daban-daban. Sannan a ma'anar ayar annabi yaquba alaihi salam yake gaya musu cewa hakan da nayi ba wai wani abu na tare muku wanda zai iya samun ku daga wajen Allah ba, ni ma ga Allah maɗaukakin sarki na dogara. To ƙarƙashin tafsirin wannan aya malamai da dama sukan kawo bayani akan kambun ido, cewa annabi yaquba alaihi salam ya guje wa 'ya'yansa sharrin masu kambun ido ne. Saboda haka ga wasu daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zamu kawo waɗanda suka yi bayani akan ambatan kambun ido a cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma wasu daga cikin wasu abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa game da kambun ido. A cikin littafin sahihul Bukhari da sahihu Muslim an karɓo daga nana Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana umartata, ko kuma ya kasance yana umartata kamar da ta yi bayani cewa in yi wa kaina ruqiyya ko ruqya, ko in yi wa kaina addu'a daga sharrin kambun ido. Yakan ba ta umarni ya ce ki dinga neman tsari daga kambun ido, ko kuma ya gaya mata wasu addu'o'i ma da za ta dinga karantawa, kamar yadda a nan gaba idan mun tashi kawo nau'o'in addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi domin neman tsari daga kambun ido, za mu kawo wasu daga cikin irin waɗannan addu'o'i da yake baiwa nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Ta ce to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana umartarta. Ta ce kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya amurni an astarqi min al'aini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana umartata in yi wa kaina ruqya daga kambun ido. Kamar yadda muka yi bayani akan yadda ake yin ruqiyya, to mun yi bayani akan ar-ruqya din. Idan aka ce ruqya a musulunci me ake nufi? Aƙalla dai ana nufin addu'a ko kuma wata hanya ingantacciya ta neman magani. To annabi sallallahu alaihi wasallam yakan umarce shi ta yi ruqya game da abin da ya shafi kambun ido. Wannan hadisi sahihi ne, Bukhari ya ruwaito shi, Muslim ma ya ruwaito shi. Sannan haka nan an samu hadisi daga shi ma Muslim ya ruwaito shi, Ahmad ya ruwaito shi, Tirmidhi ya ruwaito hadisin kuma ya ce hadisi ne ingantacce. Shi ma wato daga Ibn Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kambun ido gaskiya ne, da a ce akwai wani abu da zai riga ƙaddara faruwa to da kambun ido ne. Don haka idan an nemi ku yi wanka to ku yi wankan. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi yake cewa al'ainu haqqun walau kana shay'un sabi'ul qadari la sabaqatuhu al'ainu. Wato kambun ido gaskiya ne, kuma da akwai wani abu da zai riga abin da Allah ya kaddara zai faru to da kambun ido ne. Misali, idan Allah maɗaukakin sarki ya kaddara wani abu zai same ka, to da akwai wani abu wanda zai iya canza wannan abin da Allah ya kaddara zai same ka, inda da akwai shi to da zai kasance kambun ido ne. Idan Allah maɗaukakin sarki ya kaddara zaka je gida lafiya, to da akwai wani abu da zai iya canja wannan kaddarar to da kambun ido ne. Da zaka gabu da mai kambun ido da ya canja wannan kaddarar, to dan dai babu abin da yake iya canja kaddarar Allah ne. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam yana so nuna mana yadda tasirin kambun ido yake da izinin Allah, yadda tasirin kambun ido yake, cewa da Allah ya bai wani abu dama ya canja kaddara ma, to da kambun ido ne zai samu wannan dama. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ainu haqqun, kambun ido din gaskiya ne. Sannan ya ce da akwai abin da yake iya canja kaddara
da akwai abin da zai riga kaddara faruwa to da kambun ido ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idhastaghsaltum faghsilu, idan an nemi ku yi wanka to ku yi wankan, kamar yadda shi bayanin wannan ƙarin zai zo a gaba idan mun zo bayanin yadda ake warware ko samun waraka da kambun ido. Ma'anar ƙarin hadisi shine idan an nemi ku yi wanka to ku yi wanka, ma'ana idan an ga wani ya faɗi ko ya shiga wani hali sai ake zaton cewa an yi masa kambun ido, to idan an same ka kai a matsayin wanda ake zaton cewa kai ne ka kalle shi wannan abu ya same shi, sai aka ce ma ka yi wanka don a ba shi ruwan ya wanke jikinsa ko a yayyafa masa ruwan, to ka karɓi ruwan ka yi wankan, kada ka tsaya da taurin kai kana cewa kai ba maye ba ne, kai ba ka da kambun ido, kada ka tsaya surutu, ka karɓa ka yi. Amma za a fahimci bayanin a nan gaba insha Allah ta'ala. Wannan dai mun kawo shi ne a cikin ambatan kambun ido da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Sannan haka na an samu hadisi daga Imam Ahmad da Tirmizi, shi ma ya rawaito wannan hadisi, shi kuma daga Asma bintu Umais, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tace ya manzon Allah, hakika 'ya'yan gidan Ja'far sun kamu da kambun ido, shin ma iya yi musu ruqya? Ma'ana ta ga gidan iyalin Ja'far sun kamu da, suna rashin lafiya ko suna zazzabi ko ta ga wani yanayi a tattare da su, kamar yadda anan gaba za mu yi bayanin yaya za ka yi ka gane mai kambun ido din. To ta ga waɗannan alamu a tare da su, sai ta zo ta nemi izini daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shin a iya yi musu ruqya? Ma'ana a iya neman musu magani ko a yi musu addu'a na wannan kambun ido din da ta gani a tare da su? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, domin da akwai abin da zai riga kaddara faruwa to da kambun ido ne. Ma'ana ya ce lalle a nemar musu magani, lalle a yi musu addu'a, domin da akwai wani abu da zai riga kaddara faruwa to da kambun ido ne. Da akwai abin da zai sa ka mutu kafin kwananka ya ƙare, inda da akwai wannan abu to da zai kasance kambun ido ne. Sannan an samu hadisi wanda Abu Dawud ya rawaito, shi kuma daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tace ya kasance ana umartar wanda yake da kambun ido ya yi alwala, sai wanda aka yi wa kambun ido ɗin ya yi wanka da ruwan. Ma'ana idan mutum ya kamu da rashin lafiya, wanda rashin lafiya ta sa aka ga alamun cewa kambun ido aka yi masa, to kamar da Nana Aisha ta ba da labari, tunda Nana Aisha ce ta ba da labari, ta ce ana umarta, ka san a zamanin ta ba wanda zai ba da umarni sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To tana nufin a sunna ana ba da umarni wanda ake zaton an yi masa kambun ido, sai a sa wanda ake zaton cewa shi ne ya masa kambun idon, sai a sa ya yi wanka, shi kuma sai a ba shi wannan ruwan, shi ma a ce ya yi wanka. Misali, mutum ya kamu da rashin lafiya, an kasa gane kanta, sai aka yi masa wasu tambayoyi ko aka yi la'akari da waɗansu abubuwa da suka faru ko wasu alamu, sai ake ganin cewa da alama abin da wane ya ce a kansa ko abin da wane ya aikata a kansa shi ne ya masa tasiri, to sai a kira wannan mutumin, sai a yi masa bayani ba wani abu ba ne ba, ka yi wanka a yayyafa masa ruwan ko kuma a bashi wanka. To a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Nana Aisha ta ba da labari, haka ake yi. Za mu ɗan ƙara bayani a nan gaba. Nan dai muna so ne mu gane cewa wannan kambun ido ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san da shi, ya yi bayani a kansa, ga wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ma suna kawo ruwayoyi a kai. Sannan kuma an samu hadisi daga Abu Zarr al-Ghifari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce haƙiƙa kambun ido yakan shafi mutum da izinin Allah har sai ya hau tudu mai tsaho sannan ya faɗo daga gare shi. Ma'ana kambun ido yana iya yin tasiri ga mutum, amma da izinin Allah, sai Allah ya ƙaddara. To kambun ido sai ya mutum tasiri, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum yakan iya hawa dutse ko wani tudu mai tsaho sai ya faɗo saboda tasirin kambun ido.
da mutum zai hau wani dogon dutse ko wani dogon bene, mutane suna kallonsa ko suna faɗa wasu abubuwa a kansa, to tasirin wannan kambun ido ɗin Allah ya ƙaddara zai samu wata cutuwa ta wannan sababin, sai ya sa wannan mutumin ya faɗo daga inda ya hau, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a wannan hadisi na Abu Zar al-Ghifari wanda Ahmad da Abu Ya'la suka rawaito shi. Sannan kuma an karɓo daga nana Ummu Salma, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli wata kuyanga a gidanta, sai ya ga wani baki-baki a fuskarta, sai ya ce lalle akwai kallo na kambun ido a tare da ita, don haka ku yi mata ruƙuya. Ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle ta, sai ya ga waɗansu alamu a fuskarta, ya ga wani ɗan baki-baki, sai yake cewa wannan matar lalle akwai kambun ido a jikinta, akwai kambun ido a tare da ita, don haka ku nemar mata magani. Kamar yadda dai muke ta bayani, ita ruƙuya a musulunci tana nufin ingantacciyar hanyar neman magani da addinin musulunci ya yarda da ita, musamman abin da ya shafi addu'o'i. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga haka sai ya ce lallai a nemar mata magani. Wannan hadisi shi ma Bukhari ne ya rawaito shi. Sannan an samu hadisi daga Jabir bin Abdullah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kambun ido yakan iya shigar da mutum kabari, kuma yakan shigar da raƙumi murhu. Shi ma Abu Nu'aymin ne, wato shi wani hadisi Abu Nu'aymin ne ya rawaito shi. Wato kambun ido tasirinsa da izinin Allah na iya kai ga mutum ya shiga kabari ba tare da ya shirya ba. Wato kambun ido yana iya kashe mutum kenan. Idan da za ka hau wani abin hawa, to inda mai kambun ido zai kalle ka, to wannan abin zai iya maka tasirin da za ka iya faɗuwa kai haɗari har a kai ka kabari, ko kuma ya shigar da raƙumi cikin tukunya. Wato ambatan raƙumi na nuna cewa kambun ido na iya yin tasiri hatta akan dabba ma. Da za a ga ka siyo wani ragon sallaka mai kyau, ka zo kana ta nuna mutane suna faɗa wasu abu a kansa, zai iya yin tasiri. Ko ka siyo wani ragon sunanka, ko ka siyo wani turkekensa, ko ka siyo raƙumi ko makamancinsu, ko a gan shi da wata siffa ta daban, to da wani zai faɗi wata kalma a kansa ko ya masa wani kallo, wannan abun zai iya yin tasiri ga wannan dabbar taka ba tare da ka shirya ba, sai dai ka ganta a tukunya ana dafawa. Ma'ana ta faɗi tana shure-shure za ta mutu, sai dai a yanka, sai dai ka ganta a murhu, ko kuma ta rasa rayuwarta, kamar yadda ɗan adam ma yakan iya rasa rayuwarsa ta sanadin wato kambun ido ɗin, kamar yadda wannan hadisi wanda Abu Nu'aymin ya rawaito yake nuna wannan bayani daga Jabir bin Abdullah. To amma waɗannan hadisai da muka kawo kusan guda 7, me za mu fahimta game da su? Duk da dai nakan ɗan tafi da abin da ɗan yin bayani, amma daga cikin abubuwan da za mu fahimta a waɗannan hadisai da muka karanta yanzu shine, na farko dai suna nuna mana cewa kambun ido gaskiya ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani. Mun jijji akwai hadisai da annabi sai abba cewa al'ainu haqqun, al'ainu haqqun, ma'ana kambun ido lalle kambun ido da akwai shi. Kambun ido ba canfi bane, kambun ido ba gargajiya bane, kambun ido ba ƙaƙala bane ba. Abu ne da yake addinin musulunci ya san da zamansa, wanda yake buƙatar ya more bayani akan wannan, to ya samu tafsirin wato suratu Yusufa ƙarƙashin faɗin Allah a cikin wannan aya da muka karanta, wato inda annabi Yaquba alaihi salam yake ce da 'ya'yansa, ya bani la tadkhulu min babin wahidin, ya zuwa dai ƙarshen aya. In Allah da za a ga malamai sun faɗaɗa bayani, ko kuma a duba waɗannan littattafai da muka ambata. Sannan abu na biyu kuma, wato waɗannan hadisai suna nuna mana cewa har annabawan Allah suna neman tsari daga sharrin kambun ido. A nan gaba za mu karanta mu ji yadda annabi sallallahu alaihi wasallam in ba shi da lafiya yakan umarci wasu daga cikin iyalinsa ma su yi masa addu'a, ko mala'ika ya zo yana karanta masa addu'a wanda a cikinta akwai neman tsari daga sharrin kambun ido.
kenan har annabawa suna neman tsari, kamar yadda hadisi na karanta kuma annabi sallama da kansa ya ce a nemar wa wannan matar magani saboda akwai kambun ido a jikinta, kuma an nemi izininsa za a yi wa waɗansu magani game da kambun ido, ya bayar da dama. Da haka kambun ido abu ne da yake annabawa ma sukan nemi tsari ko kuma su ba da dama ko su ba da addu'a a nemi tsari daga sharrin kambun ido. Abu na uku kuma shine kambun ido tsohuwar cuta ce a duniya, ma'ana larura ce take da ɗaɗɗiya, ba wai daga baya waɗansu suka zo suka ƙirƙiro ba corona ba ce bare ka ce a 20 yaushe ne aka ƙirƙiro ta ne ko 2019 ne, to ba wata cuta ba ce, ba ebola ba ce bare ka ce a wani shekara kaza ta zo. Kambun ido cuta ce wadda take ainihin da daɗaɗɗiyar cuta ce, saboda gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambace ta. Sannan abu na hudu shine kambun ido yana iya kashe mutum ko kuma dabba, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin da ya shige a baya. Wato kambun ido yana ma iya yin kisa, kada ka ɗauka cewa ai kambun ido kawai na iya sa mutum ya faɗi ya shure ne ya tashi, ko kuma mutum ya faɗi kamar mai aljanu ya buge-bugensa ya tashi. Ba iya anan abin ya tsaya ba, kambun ido na iya kashe mutum ko kuma ya sa dabba ta shiga tukunya ko ta shiga murhu ba tare da ta shirya ba. Sannan kuma abu na biyar shine kambun ido yana iya sawa mutum ya faɗo daga kan tudu ko abin hawa, ma'ana da za ka hau mota kana kwabo ana yi ma tafi, ko ka hau babur kana wani abun burgewa, ko ka hau jirgin sama kana leƙowa kana ɗaga hannu in za ka iya misali, ko ka hau wani tudu ko ka hau wani bene ko makamancinsu, to tasirin kambun ido na iya sawa ka faɗo daga kan wannan abin hawan naka, ko daga kan dokinka ko daga kan raƙuminka ko daga kan kowane irin abin hawa ne ma da ka hau. Kambun ido na iya sawa ka hau kan wannan abu sannan ka faɗo. Sannan kuma wato abu na bakwai shine, abu na shida shine kambun ido yana iya shafar mutum ko dabba, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa yana iya sawa raƙumi ma ya shiga tukunya. Da haka kambun ido ba wai sai a kanka da 'ya'yanka ko iyalinka kaɗai za ka nemo wa tsari ba, idan kana da dabba ka neman mata tsari daga kambun ido. Kada ya zamanto cewa kai kawai dokinka sai dai a yi masa kwalliya a fito ana burge mutane, baka addu'a, wannan dokin rayuwarka yake ɗauke da ita tun da kai kake hawa. Ko kuma kawai ka sai babur sai dai ko ka sai mota sai dai kawai a shigo gari ana burge mutane da ita, baka yi mata addu'a, baka nemo mata tsari, bayan ka san wannan motar rayuwarka ce, rayuwar iyalinka ce, kuma dukiyarka ce. Saboda haka za ka iya shiga wannan motar ta kashe ka, za ka iya shiga wannan motar ta ja maka asara, za ka iya shiga wannan motar ka gamu da larura, za ka iya shiga wannan motar ka rasa iyalinka. Don haka motarka ko wani dukkan abin hawanka shi ma yana buƙatar ka dinga neman masa tsari daga sharrin kambun ido, kamar yadda wannan hadisi ya nuna cewa kambun ido yana iya yin tasiri game da dabba. Sannan kuma wato abu na bakwai shine kambun ido yana da saurin tasiri ta yadda yake iya kama wanda aka yi wa ɗin a take, kamar yadda akwai wani dogon hadisi amma dai ba karanta kissa zami baki ɗaya ba, shahararriya ce dai, cewa wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana wanka, sai wani daga ciki ya hango ya ga fatar jikinsa haka, sai yake cewa kai ban taɓa ganin mai kyan fata irin wane ba. Yana faɗa sai wannan bawan Allah ya faɗi yana shure-shure da fara tana fita daga bakinsa. Da aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga abin da ya faru, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me yasa kuke so ku dinga kashe ɗan uwanku? Ya ce ya rasulullahi ba wani abu na faɗa ba, kaza da kaza na ce. To anan annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu bayani, suka san ma'anar shi kambun baka ɗin nan, da kuma umarni da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar cewa wannan mutumin yayi alwala ya wanke mazagin wandonsa, aka yayyafa wannan bawan Allah sannan ya watsake baki da. Wato kambun ido na iya yin tasiri wa mutum a take. In kana da kambun ido a take, wannan abun zai iya kama mutum, a ga mutum ya faɗi a take yana shure-shure, ko mutum a take ya faɗo daga wani abun hawa mai tsayi wanda ya hau kai, kamar yadda wannan hadisi ya nuna mana.
Sannan kuma abu na 8 shine ya halatta a yi wanda aka yi wa kambun ido tofi ko kuma a masa ruƙuya. Idan an fuskanci mutum na da kambun ido ya halatta a nemar masa magani, kada a ce to ai dama ba wani abu bane ba tun daga shi musulunci ya san da shi, sai dai a yi haƙuri. Kamar da waɗanda wasu suke ganin burgewa ce in suna rashin lafiya ba za su sha magani ba, ba za su je asibiti ba, ba za su nemi Allah ya yaye musu ba, ai kamar wannan rashin lafiyar da suke yi ƙarin samun lada suke. To kaga wannan rashin fahimtar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne da rashin yi wa kai adalci. Dan mutum ko shi ba ahalin sunna bane, in dai kana karanta alqur'ani to ya kamata ka san cewa annabawan Allah sun yi rashin lafiya kuma sun roki Allah ya yaye musu. Duk da an san rashin lafiya cuta ce da take kama gangan jiki, amma wata jaraba ce da take ƙara kusanta bawa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Amma ka duba kisoshin kisar annabi Ayyuba, na taɓa rubuta cikakke kisarsa, tana nan a shafi na Facebook da blog ɗina duk suna nan. Zaka ji annabi Ayyuba Allah ya jarabe shi da larura kuma ya roki Allah ya yaye masa. Don haka kambun ido shi ma ya halatta a nemi tsari ko kuma a yi addu'a don Allah ya yayewa wanda ya jarraba da wannan larura. Sannan abu na 9 da za mu fahimta daga waɗannan hadisai da muka karanta shine, idan aka zarge ka da cewa ka yi wa wani kambun ido sai kuma aka nemi cewa ka yi wanka don a yayyafa wa mara lafiyar ko a bashi shi ma ya yi wanka, to kada ka ce ba za ka yi ba. Saboda me? Saboda kamar yadda a nan gaba za mu kawo bayani cewa kambun ido ba maita bace ba, ba tsafi bace ba kutse ne cikin lamarin Ubangiji ka je ka ƙaƙalo wani abu kawo masu da'awar sanin gaibu misali, duk ba wannan bane ba aiki da aljanu bane ba, aiki da shedanu bane ba, neman taimakon ifritai bane ba. Kambun ido wato wannan abu ne da Allah maɗaukin sarki yake halitta. Kada ka yi taurin kai, ka karɓa ka yi wankan, saboda umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yin hakan da za ka yi shi yake nuna cewa kana da ilimi, yin hakan da za ka yi shi yake nuna cewa kana biyayya ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ya so, idan wanda ya kamu da lalurar aka bashi ya yi wankan ko aka yayyafa masa ɗin sai aka ga bai warware ba, an san ba kai bane ba. Amma idan aka bashi aka ga ya warware, shi kenan sai ka je ka ci gaba da addu'a. Duk mai ilimi ya san cewa ba wai wani abu bane ba da ka ɗora wa kanka. Saboda haka wannan hadisai suna nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bada umarni cewa idan aka nemi cewa ka yi wanka ko ka yi alwala domin a baiwa wanda ake zargin kambun ido ya same shi, saboda ana so ya samu waraka, to ka yi alwalar ko kuma ka yi wankan, kada ka ce ba za ka yi ba. Sannan abu na 11 shine kambun ido yana tasiri, amma yana yin tasirin ne da izinin Allah maɗaukakin sarki. Kada wani ya ɗauka cewa a kambun ido, kamar yadda har yanzu wasu ba su yarda cewa sihiri yana iya yin tasiri ba. Za ka samu sun yi imani da Allah, sun yi imani da Alƙur'ani, sun yarda da sunna, amma su ba su yarda cewa sihiri zai iya kama su ba, ko ba su yarda sihiri zai iya kama wani ba. Saboda haka wannan duk ba daidai bane ba. To akwai wanda zai iya ɗauka cewa shi ma kambun ido ɗin kawai shi ba zai iya kama shi ba. To kambun ido yana iya yin tasiri, amma dai da izinin Allah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani a cikin hadisin da ya shige. To amma menene bambanci tsakanin kambun ido da kuma maita? Duk da dai a cikin wannan bayanai da muka yi za a fahimci cewa lallai da akwai bambance-bambance tsakanin kambun ido da kuma maita, amma dai duk da haka za mu ɗan kalli wasu bambance-bambance ko da guda 5 ne zuwa 6 abubuwan da suke rabe tsakanin kambun ido da kuma maita. Abu na farko dai shine kambun ido halitta ce, ba siya ake ko kuma koya ba. Shi kambun ido haka Allah maɗaukin sarki yake halittar mutum da wannan tasirin a tare da shi, ba lallai shi kansa ya zama ya sani ba. Mutane da yawa kashi 99.9 na masu kambun ido su ma ba su san suna da shi ba.
sai dai kawai wani dai a ransa ya dinga jin cewa kai anya kowa ne da ya yi asarar kuɗinsa ba don kwana ce masa kaza ba ne ba, anya ko yaron nan da ya faɗa kwata ba kallon da ne masa ko abu kaza da ne masa ba ne. ‘Yan kaɗan ne suke fahimta, amma mafi yawan mutane ba su san suna da shi ba. To kambun ido kenan, shi halitta ce, mutum ba zuwa yake yi ya koya ba, yadda za a yi wani ya ce bari ya koya maka kambun ido ka dinga yi wa mutane. Amma ita maita siya ake yi ko kuma a koya. Duk wanda ka ji ya ce maye ne shi, to ko dai siya yayi ko koya yayi, ko ka ji mutum yana ikirarin ɗan gado ne shi, to in ma shi ɗan gadon ne akwai lokacin da aka dafa masa wasu abubuwa ya ci ko aka ba shi wasu abubuwa ya sha. Amma maita ba a gadatta a ce wai don wane maye ne ya haifa ɗa shi ma ya zama maye, ko wance mai ya ce ta auri miji shi ma ya zama maye, ko ta haifa ɗa shi ma ɗan ya zama maye. Maita aiki ne da aljanu, kamar yadda za mu ji a gaba, aiki ne da aljanu, koya ake, tsafi ne. Amma kambun ido ba koya ake ba, ba tsafi bane ba, ba gada ake yi ba. Allah maɗaukakin sarki ne kan jarrabi wasu daga cikin bayansa da wannan. Bambanci na farko kenan. Bambanci na biyu shine kambun ido ba tsafi bane ba kuma ya fitar da mai shi daga musulunci ko ya ɗora masa wani zunubi saboda yana da kambun ido, tunda ba shi ya jawo kansa ba. Amma maita tsafi ce, duk wanda yake tsafi kuma ya imani da shi to kai tsaye ya janye kansa daga cikin musulunci, sannan yana da zunubai na waɗanda ya cutar ta sanadiyar maitarsa. Saɓanin mai kambun idon da bai san yana da shi ba, in ya cutar da wani, Allah madaukin sarki ba azzalumin sarki bane ba zai ce zai masa azaba game da wannan ba. Amma maye ya kama mutum ya sa masa cuta ko ya sa masa rashin lafiya, to wannan shi wato cuta ce wadda take da akwai zunubi a tattare da ita, saboda wanda yake yi ya san yana yi kuma da mugunta yake yin wannan abu. Don haka wato ita maita tsafi ce da ake haɗa kai da aljanu da wasu kayan surkulle da wasu abubuwa a je a haɗa a yi wa mutum, kamar yadda in Allah ya yarda nan gaba za mu yi bayani akan ita kanta maita ɗin, gundarin maita mu ɗauko ta mu bayani akan ta da yadda take da rabe-rabenta, da yadda ake yinta, da yadda ake gane su, da yadda ake tsira daga sharrin su da yardar Allah maɗaukakin sarki. Abu na uku shine mai kambun ido ba da aljanu yake aiki ba, amma mayu suna aiki ne da aljanu. Shi mai kambun ido bai ma san yana yi ba, bai san wasu abubuwa aljanu ko rauhanan ƙarya ko wane ne, duk waɗannan abubuwa bai sani ba. Amma shi maye da aljanu yake yin aikinsa, da su yake haɗa kai. Maye yana cikin ɗakinsa a zaune, ba zai yi dan kai masa wani abu ya ce maka za ka gani kuma da daddare ya zo ya cutar da kai ba, sai dai ya nemi aljani ya tura maka ko ya bi wasu hanyoyi na tsafi na surkulle ya zo ya maka barazana ya baka tsoro. Amma dai shi mai kambun ido baya iya yin wannan. Abu na huɗu shine ba dukkan mai kambun ido ne san yana da shi ba, amma kowane maye ya san shi maye ne. Ba wanda zai zama maye yana cutar da al'umma a kama shi ya ce wai wallahi shi ma bai sani ba, ƙarya yake yi. Ya san yadda aka yi samu, ya san yadda yake sarrafa wannan mai tattasa wajen cutar da al'umma, amma mai kambun ido bai sani ba. Sannan maye yana iya yin abubuwa da yawa da maitarsa, kamar maye ya ce maka zai gaya ma abin da yake cikinka, ko ya gaya ma mai ka ci ɗazu, ko ya ce ko kai masa laifi ya ce sai ya zo ya yi ma kaza, ko ya dinga ikirari. Mu sai kaga har da sarkin mayu har da wane ne, kaga wasu suna ta yawo da bulalai suna wani muzurai, suna fito da wani abu daga bakinsa suna mayewa su ne sarakunan mayu, ina mayen ya fito, ina kaza ina kaza. To shi mai kambun ido bai da wannan, baya ikirari da kambun idonsa, bai ma san yana da shi ba. Amma mayu suna ikirari da maitarsu, suna ikirarin gado, suna yin tarurruka, suna yin bukukuwa, suna yin abubuwa daban-daban, kuma sun san junansu, sun san kuma da suke sarrafa al'amuransu, sannan kuma har bayar da magunguna ma suna yi. Don haka maitan nan koyarta ake yi, a dinga cutar da al'umma ko kuma a dinga ba da magani. Wasu sukan ce suna koyan maita ne don su taimaka wa al'umma, to amma ba wani haɗa kai da aljani ko shaidani don a taimaki al'umma. Saboda haka in mun zo yin bayani akan maita, Allah ya da mu bayani akan wannan don a fahimci ina suka dosa, kamar yadda muka yi bayani akan rauhanai da masu ikirarin cewa suna da rauhanan ƙarya waye wane ne, duk mun yi bayani akai
amma dai bayanin a rubuce ne na yi shi. In Allah ya yarda idan na samu dama zan yi bidiyo mu yi bayani akan wannan rauhanan da masu ikirari cewa ai su da rauhanai suke aiki. Don Allah ya yarda su ma za mu haska a gansu a fili da yardar Allah madaukakin sarki. To wannan su ne wasu daga cikin bambance-bambance tsakanin kambun ido da kuma maita. To amma abin da nake so in ɗan ƙara bayani anan shine aljanu ma suna yin kambun ido irin yadda mutane suke yin kambun ido. Bincike da kuma ta'ammali na yau da gobe ta harkar ruƙuya da karance-karance da sauransu ya sa an fahimci cewa su ma aljanu suna da kambun ido. Misali zaka ga mutum dukkan alamu da suka tattara da suka kamata a ce wannan mutumin aljanu ne da shi, ko wannan yarinyar aljanu da ita, ko wannan matar aljanu ne suka bige ta, amma za a yi mutum ruƙuya a bashi magungunan aljanu a yi masa duk abin da ya kamata, sai ka kuma ba wani alama na aljani a jikinsa. Ko mutum ya faɗi a zo a yi masa karatu a ta abin nan, amma ba za a ga wani alama aljani ba. A je asibiti a yi gwaje-gwaje a kasa gano me yake damunsa. A asibiti an kasa ganewa, a gida an kasa ganewa, a islamic chemist an kasa ganewa, masu gargajiya ma sun kasa ganewa. To akwai wannan kambun ido din irin na aljani da yakan iya shafar mutum. Duk da akwai abubuwa da dama da sukan sa lalura tana da alaka da iska amma a kasa gano ta. Da sanda ne bayani akan yadda ake yin ruƙuya na ɗan faffaɗi waɗansu abubuwa daga ciki, amma dai a ciki akwai wannan kambun ido ɗin na aljanu da suka iya sa wa mutum ko su koyo mutum tasiri ba tare da su ma sun sani ba, sai ya zamanto mutum ya kamu da cuta ko ya kamu da rashin lafiya ko kuma wani abu mara daɗi ya same shi. To amma da akwai kuma wani ɗan bayani shi ma da nake so in yi game da kalmar da Hausawa suka saba amfani da ita ce kambun baka. Dan ni ma lokacin zan ce kambun ido baki na yakan yi kamar in ce kambun baka din. To amma malamai da dama sun tattauna, ba wai a rubuce, malamai da dama na Hausa, idan da Hausa ne ake cewa kambun baka, amma a Larabci abinda ake cewa al'ainu ko a ce an-nazar. Al'ainu yana nufin ido din, shi idan kwaye ido. An-nazar kuma yana nufin duba. To shi kambun ido din a Larabci akan kiransa da al'ainu, ma'ana ido, ko an-nazaru duba. Amma maganar baki a ce kambun baka ba da wannan ake amfani ba. To shi sa malamai har da wasu daga cikin professors na Hausa waɗanda suke yin bincike akan abin da ya shafi Islamic medicine da sauran abubuwa da suka shafi musulunci, mun zazzauna da su mun yi lakcoci akan me ake nufi da kambun ido da kambun baka, abu ɗaya ne ko abu ne daban-daban. To amma dai kowa dai yana da kawo fahimtarsa. To amma dai abin da muka fahimta shine idan kambun ido shine Bahaushe yake ce masa kambun baka, to shi kenan wannan mun sallama, tunda dama gashi hadisai sun zo da cewa kambun ido gaskiya ne. Amma idan kambun baka Bahaushe yana nufin shi ma wani abu ne na daban, to shi kuma wannan wani abu ne da yake buƙatar a yi bincike a kai, a tabbatar da cewa shin da akwai shi ɗin ko kuma babu shi ɗin. Amma dai in dai ana nufin kamar waɗannan abubuwan da muka faɗa na tasirinsu da yanayin yadda abubuwan suke, shi ake nufi da kambun baka, to shi kenan musulunci dama ya riga ya san da wannan, ya riga ya yi bayani a kansa. Don haka dai kambun baka shine kambun ido. Abin da ya fi kamata a ce shine kambun ido ba kambun baka ba, don zai fi fassara yadda kalmomin suka zo kai tsaye. In dai kuma an ce lalle dai wani abu kambun baka wani abu ne daban, to wannan sai mu ce gargajiya ce ta zo da shi, gargajiyar Bahaushe kenan. Mu kuma muna bayani ne akan abin da musulunci ya tabbatar da shi. Don haka kambun ido shine abin da musulunci ya yi bayani a kai. To ga ɗan waɗansu alamu za mu faɗa ta yadda mutum zai gane cewa wato mara lafiyar da ke gabanka ko mara lafiyar da aka kawo maka, gane cewa kambun ido ne a tare da shi, ko kuma ɗan uwanka da wani abu ya faru da shi, ko wani abu da ya faru da wani ka gani, zaka gane cewa kambun ido ne. To ga wasu alamu za mu faɗi ko da guda 10 ne insha Allah ta'ala. Abu na farko dai shine akwai faɗuwa nan take, kaga mutum yana cikin harkokinsa kawai kaga ya faɗi kamar an bige shi, ko irin faɗuwar da masu aljanu suke yi.
kamar misali masu aljanu za ga yarinya tana cikin harkokinta ko ana karatu a aji sai yarinya ta kwallara ƙara tana bige-bige ko makamancin irin wannan, ko ga mutum na tafi kamar masu farfadiya kaga mutum yana tsaye kawai kamar an ɗauke shi an buga shi da ƙasa. To shi ma mai kambun ido yana faduwa irin wannan, wato kaga mutum kamar an bige shi ya faɗi, kuma kaga mutum yana kamar magagin mutuwa ko kuma kamar mutum zai fita daga hayyacinsa a take. Akwai bambanci tsakanin faduwar mai farfadiya da faduwar mai aljanu da faduwar mai kambun ido. To amma dai in mutum aikinsa ne zai iya ganewa. In mutum farfadiya yake, in ya faɗi za a gane wannan farfadiya yake. In aljani ne ya bige shi kana kallo ka san bigewar aljani ce, duk da bigewar aljanu ita ma kala-kala ce. To akwai wannan ta kambun ido din, amma dai akalla shine a ga mutum kawai ya faɗi kamar an bige shi. Abu na biyu shine faɗuwa daga kan abin hawa ko wani abu mai nisa ba tare da wani sanannen dalili ba. Kaga mutum a ce kawai yana tsaye akan babur kuma ya faɗi, ba tafiya yake ba, ba gocewa ya ba komai ba, kawai ya faɗi. Ko mutum na kan tsani kawai tsanin ya goce ya faɗo, ko mutum na kan bene ba tare da an gane wani sanannen dalili ba, kawai a ga ya faɗo, ko makamantan irin wannan abubuwa da za a yi bincike a kasa gane to menene ya sabbaba faɗuwar wannan abu. To shi ma yana daga cikin alamun cewa a kambun ido ne, sai a bincika a ga a yi wa mutum magani ta hanyar abin da ya shafi kambun ido kenan. Sannan abu na uku shine yakan zo da rashin lafiya mai tsanani tare da bayyana sunan mutum. Yawancin mutum kambun idonsa ya kai ga a lokacin da abin ya faru da mutum ba a samu damar an neman masa magani ko Allah ya sa an samu waraka a take ba, wani yakan koma gida ya ci gaba da rashin lafiya. Daga cikin abin da ake gane cewa rashin lafiyar take damun mutum ta kambun ido ce, shine za a ga mutum lokacin da yake rashin lafiyar tasa a ga ta tsananta, a ta gwaje-gwaje na asibiti da na gargajiya da na menene duk ayi ba a gane ba. Sannan kuma za a ji mutum yana surutai, yana kiran sunayen mutane, yakan dinga ambaton sunan wannan mutumin ko kuma dai sunan wani dai. Amma dai a nan gurin ya kamata dai a ce ma ban faɗi wannan ba, amma tunda na faɗa zan ɗan yi ƙarin bayani. Kada a ga mutum kawai ya faɗi yana rashin lafiya yana ambaton sunan mutum a ce ya yi masa kambun ido. Akwai wasu daga cikin abubuwa da dama da sukan sa mara lafiya ya dinga kiran sunanka. Misali, idan rashin lafiyar tasa ta aljanu ce, kai kuma aljanun suna jin haushinka, to za su iya dinga kiran sunanka. Ko kuma kuna da aljanu iri ɗaya, da aljanunka da aljanunsa iri ɗaya ne, to in ya tashi, in suka tasa masa suna rashin lafiya, za su iya dinga yawan ambaton sunanka ko su dinga nuna masa fuskarka a mafarki, ta yawan mafarkinka. Ko kuma in suna so su haɗa gaba sai ta yawan mafarkinka a ce yayi asiri kai masa ko makamantan irin wannan. Sannan idan ka zo gaida mara lafiya ka tarar yana bacci, to ka ce kawai in ya tashi a ce kana gaishe shi, kada ka ce sai an tashe shi kun gaisa. Saboda lokacin da yake baccin nan, in aka tashe shi kuka gaisa, ta iya yiwa ya farka ba daidai ba. In ya koma bacci kuma sai kwakwalwarsa ta dinga dawo masa da hotonka, sai ya dinga ganin ka a mafarki, ko kuma da ya farka daga baccin sai a ji kawai ya farka yana faɗa sunanka. To akwai abubuwa dai da dama da sukan sa mara lafiya su dinga kiran sunayen mutane, kamar idan akwai soyayya a tsakaninku, in budurwarka tana rashin lafiya za ta iya dinga kiran sunanka dai tana tunanin mutuwa za ta yi. Ko wani saurayinki ba shi da lafiya ya dinga magagi yana kiran sunanki, wannan ba zai sa a ce yarinyar nan mai ya ce ya raba da ita ba. Soyayya ce ta sa. Sannan akwai gaba ko kiyayya in tana tsakaninka da mutum, ta iya yiwa ka dinga rashin lafiya kana kiran sunansa amma shi bai ma san kana yi ba dan ba abin da ya maka. To akwai abubuwa dai da dama da sukan sa irin wannan, ko irin tsorata wanda ya firgita ka shiga wani hali, zaka iya farkawa kana kiran sunansa saboda shi ka gani a ƙarshe ka riga ka faɗi, ko mutum ya baka tsoro ka faɗi ka suma, ko mutum ya bi ka ya rafke ka, to zaka iya farkawa kana faɗar sunansa. To saboda haka shi ma kambun ido dai yana daga cikin abubuwan da suke sa irin waɗannan abubuwa. Abin da dai ake so shine a dinga yin bincike, kada da an ga abu alama ɗaya biyu sai a ce ai dama mun gani a YouTube an ce kaza, shikenan kawai sai a yanke hukunci. A yi bincike, a zamanto an tara alamomin da yawa ko kuma an samu masana.
sannan wato akwai yawan rama ba tare da dalili ba. Kaga mutum da dan bulbul ya ƙoshi ya dan dire ya dan baje haka kawai bai rasa ci ba, bai rasa sha ba, bai rasa kwanciyar hankali ba, kawai ya ta komawa baya. Ko kaga yarinya ta zuƙewa ta tsotsewa, ko mace ta ramewa, ba rashin ci ba rashin sha, ita ba mata da hankali ake ba komai ba, sai aga mutum yana ta ramewa yana komawa baya daga yadda yake. To da bisa dukkan alamu da akwai tasirin kambun ido a tattare da mutum. Sannan akwai ciwon kai wanda baya jin magani, kuma galibi in mutum ya kwanta sai ya dinga ganin mutane. Ciwon ayi magani ciwon kan ya ƙi rabuwa da mutum. Duk abinda akwai waɗanda ciwon kansu kusan da'iman ne, mutum zai ce shi ciwon kansa ma sai dai ya sauki, amma ko da yaushe cikin ciwon kai yake. Kuma mutum ya kwanta bacci sai ya dinga mafarkin mutane. To galibi dai akwai tasiri na kambun ido, amma mutanen da kake gani ba lallai ya zama su suka yi ma kambun idon ba. In ka je ka ce wani ya ma kambun ido aka kai ka gun 'yan sanda, kar ka ce za ka yi kira na ma, ba ruwana. Amma dai yana daga cikin alamomi, don haka idan an ga irin waɗannan abubuwa sai a haɗa alamun a tabbatar da cewa lallai wannan abin da ake zargi shine ya samu da mutum, sai a samu mutum kamar da muka yi bayani a bayan da addinin musulunci ya tanada. Sannan kuma abu na 8 shine akwai irin larura ta ƙarewar jini ba tare da wani dalili ko kuma wani ciwo ba, kawai sai ga an ce jinin mutum ya ƙare, a je a yi aune ba a gane ba, shi ba sikila ba, shi ba kaza ba, shi ba kaza ba dai, amma jininsa yana ƙonewa. To akwai alamun cewa akwai wannan alama ta kambun ido a tattare da mutum. Sannan akwai shiririta da rashin son yin abu mai amfani. Kawai ko da yaushe mutum ya je shi ya fi so ya kwanta, shi ya fi so ya zauna ya huta. In ya je aiki ma dai shiririta ce. To galibi akwai tasirin kambun ido a tattare da mutum. Ko mutum kafin ya samu dukiya ya ta fulanin mai kyau, in na samu zan yi kaza, in na samu zan yi kaza, amma in ta zo kuma sai mutum ya salwantar da ita ta hanya mara amfani. Sannan kuma akwai matsalar kasala da komawa al'amura baya, kamar na karatu ko kasuwanci da dai sauransu. Sannan akwai bayyanar wani zane ko wani baki-baki ko tabo a fuska ko a wani bangare na mutum, kamar yadda wannan hadisi da muka karanta na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, daga wata mace da wannan baki-bakin a fuskarta, yace mata wannan da akwai alamun kambun ido a tare da ita, don haka a neman mata magani. To alhamdulillah, bari mu kawo wasu daga cikin addu'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda ake da neman tsari da kambun ido. Ya kamata ka yi ƙoƙari waɗannan addu'o'i da za mu kawo, a yi ƙoƙari ka haddace ko da guda ɗaya ce ko 2 a ciki, ya zamanto ana karantawa don neman tsari da kambun ido da za ka dinga yi wa kanka, ko ka yi wa iyalinka, ko kuma ka koya wanda ake zargin cewa ya kamu da wannan matsala ta kambun ido. Wato daga cikin addu'o'i da za mu karanta, dukkansu za mu kawo su ne daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai tsaye, kada ya zamanto cewa ruɗu ya shiga cikin bayanin, ko kuma addu'o'i da kawai shi mutum zai dinga tsarawa da kansa. Idan ka karanta ta sunna, ga ladan koyi da sunna, sannan kuma ga tasirin da addu'a za ta yi maka. An karɓo hadisi daga Nana Aisha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya rashin lafiya, sai mala'ika Jibrilu ya yi masa ruqya, ya ce bismillahi yubrika wa min kulli da'in yashfika wa min kulli sharri hasidin idha hasada wa sharri dhi ainin. Wato wannan addu'ar ita ce Nana Aisha ta ce mala'ika yakan zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana rashin lafiya, sai mala'ika Jibril ya zo sai ya karanta masa wannan addu'a da ta zo a cikin sahihu Muslim. Addu'ar ita ce bismillahi yubrika min kulli da'in yashfika wa min kulli sharri hasidin idha hasada wa sharri dhi ainin. Wannan ita ce addu'a, ga ta nan mun rubuto muku ita akan sikirin saboda yadda za ka iya karantawa insha Allah. Abu na biyu kuma shine
an karɓo daga Ubadata bin Samit, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce mala'ika Jibrilu ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin halin rashin lafiya ko kuma yana zazzaɓi. Sai mala'ikan ya ce masa, bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dhika min sharri hasidin wa min kulli ainin Allahu yashfika. Wannan ita ce addu'a da shi Ubadata bin Samit ya ruwaito cewa mala'ika Jibrilu ya zo ya karanta manzo Allah sallallahu bayan wannan da Nana Aisha ta ruwaito. Wannan din ita ce bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dhika min sharri hasidin wa min kulli ainin Allahu yashfika. Ma'anar wannan addu'a ita ce ina maka ruqya da sunan Allah da kowane abu da yake cutar da kai daga sharri mai hasada da kuma kowane irin kambun ido, Allah ya baka lafiya. Waccan dai tana Aisha na manta ban fassara ta ba, amma da ita ma fassara ta ita ce da sunan Allah ya warkar da kai kuma ya baka lafiya daga kowace irin cuta da sharri mai hasada idan yi hasadar da kuma sharri mai kambun ido. Ma'ana duk zaka ji an ambaci kambun ido a cikin addu'o'in, wanda wannan wani ƙari ne ma akan waɗancan hujjoji da suke tabbatar da cewa lallai da akwai kambun ido ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana neman tsari daga gare shi. Shi wannan hadisi akwai shi a cikin sunan Ibn Majah, kuma Albani ma ya ce hadisin Hassan ne. Sannan abu na uku shine an karɓo daga Abi Sa'id cewa mala'ika Jibril ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masa, ya Muhammad, da alama ba ka da lafiya. Ma'ana ya ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ga alamun zazzabi a tare da shi, sai ya ce masa, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alama ba ka da lafiya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am. Sai mala'ikan ya ce, bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dhika min sharri kulli nafsin aw aini hasidin Allahu yashfika bismillahi arqika. Kaga addu'a ta uku kenan. Dukkan waɗannan addu'o'i mala'ika ne da kansa yake karantawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dhika min sharri kulli nafsin aw aini hasidin Allahu yashfika bismillahi arqika. Ma'ana ne maka ruqya da sunan Allah daga kowane abu da yake cutar da kai, daga sharrin duk wani abu mai numfashi ko sharrin kambun idan mai hassada. Allah ya baka lafiya, ne maka ruqya da sunan Allah. Wannan ita ma wato addu'a ko wannan hadisi yana nan a cikin sahihu Muslim. Abu na hudu shine an karbo daga Abu Hurairah ta Allah ya kare yadda a gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo duba ni, sai ya ce da ni, shin in yi maka ruqya da wata addu'a da mala'ika Jibril ya zo min da ita? Sai na ce da uwata da ubana, na amince ya Rasulullahi. Ma'ana ita ma dai wannan addu'ar mala'ika Jibrilu ne yake zuwa yana karantawa manzon Allah sallallahu alaihi. Kai da ka ji ka san cewa wato addu'ar zababbiya ce, wata ta musamman ce. Allah madaukakin sarki ne yake aikowa idan annabinsa ba shi da lafiya, sai ya aiko zababban mala'ikunsa cewa ya zo ya karanta masa wannan addu'a. Duka waɗannan addu'o'i uku da muka karanta kun zaka suke. To wannan ma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce da sahabinsa, ya san ba zai ki ba, amma dan ya jawo hankalinsa ya ƙara karkato da tunaninsa zuwa ga abin da zai karanta masa, sai ya ce in karanta maka wata addu'a da mala'ika ya kasance yana zuwa yana karanta min ita. Ya ce zan ma iya baka uwata da ubana akan ka karanta min wannan addu'a din. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bismillahi arqika wallahu yashfika min kulli da'in fika. Bismillahi arqika wallahu yashfika min kulli da'in fika min sharri nafasati fil uqadi wa min sharri hasidin idha hasada. Sau uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta masa wannan addu'a. Sannan na biyar, an karɓo da kanana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce na kasance ina yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ruqya daga kambun ido, sai in ɗora hannuna akan ƙirjinsa in ce imsahil ba'asa rabban nas biyadika shifa'u la kashifa lahu illa anta.
wato ruqya dai shine a yi wa mutum addu'a don neman masa tsari daga sharrin abin da yake damunsa, don Allah ya yaye masa abin da yake damunsa. Lokacin da muka yi bayani akan yadda ake yin ruqya, na kawo bayanin yaya ake yin ruqya ta tofi da wanda ake ɗora hannu akan mutum ko a kirji ko a baya ko a da dai sauransu dai duk dai na yi bayani, ko a hannu da makamantan irin waɗannan abubuwa. To Nana Aisha ta ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallam na rashin lafiya takan ɗora hannu a ƙirjinsa sai ta karanta masa. Kenan idan mijinki ne yake da wannan zazzabi za ki iya masa, ko ɗanka ko in yaro ne ƙarami, sai ka ɗora hannu a ƙirjinsa sai ka karanta masa wannan addu'a, sai ka ce wato sai karanta masa wannan addu'a ta Nana Aisha, wato ka ce imsahil ba'asa rabban nas biyadika shifa'u la kashifa lahu illa anta. Fassara wannan addu'a shine ka shafe cutar nan ya ubangijin mutane, waraka tana hannunka, babu mai yayi masa sai kai. Wannan hadisi Ahmad ne ya ruwaito shi. Wannan su ne wasu daga cikin addu'o'i da aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi don neman tsari daga sharrin kambun ido da kuma sauran cututtuka da suke da alaƙa da hassada ko sihiri da makamantan waɗansu abubuwa. Addu'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za su ƙirgu ba waɗanda yake yi don neman tsari daga sharrin masihirta da kambun ido da sharrin shaidanu da dai makamantansu. Amma dai gashi nan mun kawo addu'o'i guda 5 ingantattu daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk gashi nan mun rubuta muku su akan sikirin da zaka iya karantawa. Mai bukata hand out akan wannan ga lambar wayata 081 62 600 700 081 62 600 700. Idan ba daga Najeriya kake ba sai ka sa plus 234 a farko sai ka sa h1 62600 in ka kira nan Allah da za mu sanya da za a yi sai a aika maka da wannan takarda da dukkan waɗannan bayanai da ne a ciki. Insha Allah ta'ala za ka iya samunta, ko da wani gari kake sai mu aika ma insha Allah. In kuma a kusa kake za mu iya baka adres sai ka zo ka karɓa da yardar Allah madaukakin sarki. To waɗannan su ne daga cikin addu'o'i da ake yi don neman tsari ko kuma don neman kuɓuta daga wanda ya faɗa ga wannan tsautsayi na kambun ido ya same shi. Amma idan ya kasance mutum ya riga ya faɗi yana shure-shure ko yana buge-buge ko yana fitar da dafara daga bakinsa, wato wata kumfa tana fita daga bakin mutum ko ya fita daga hayyacinsa baki ɗaya, abin da ake yi shine wanda ake zargin ya yi masa, kamar a ce misali mace ce ta yi wa ‘yarta wanka, ta yi mata kwalliya, ta sa mata kaya masu kyau, ta ɗan shiga makwabta, aka ga kwalliyar, ta dawo gida sai ta faɗi kuma tana shure-shure ko rashin lafiya. To a iya zuwa a samu wanda aka san ta je wajensa a ce to wance ce kaji abin da yake faruwa da ita, da Allah ko za ka yi alwala ka ba mu ruwa sai mu yayyafa mata. Ba wai zuwa za a taro wa mutum mutane a tayar masa da hankali, ko mata su zo su cika wata gida su ce wallahi sai ta yi wanka an zuba wa wannan yarinyar. Abu ne ake yin sa na ilimi, saboda haka dai a shawarci an kai ba malami bane, idan irin wannan ya faru da kai sai ka nemi wani malami a makwabtanku kai masa bayani, ɗana ne abu kaza ya faru da shi amma ina zaton kaza da kaza da kaza, shi kuma sai baka shawara ga yadda ya kamata bi. Ba zuwa ake a taro da mutum hankali ba. Kuma yadda hadisi ya bayani, idan kai ne aka nemi cewa ka yi wanka din ko ka yi alwala din ko ka yi wani abu din da shari'a ta zo da shi don wannan bawan Allah ya samu waraka, to ka yi. Idan kuma ka ƙi kuma ya kasance hakan tasirin da ka gare ka ne, to kaga idan ya rasa rayuwarsa sai ka je ka yi bayani a gaban Allah ranar tashin alkiyama, tun daga umarni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka cewa wa idza tusiltum faghsilu, idan an nemi ku yi wanka din to ku yi wanka. Allah ya gafarta mana. Sannan wato idan aka bi wannan hanya, mai kambun ido wanda ake zargin an yi wa kambun ido din bai warware ba, da an yi masa yan dabarun da ya kamata a yi masa amma an ga bai tashi ba, bai watsake ya riga ya dawo hayyacinsa, ko kuma da yake kwance ne a gadon asibiti ko yake kwance a gida
aka ga cewa alamun matsalar tasa ta kambun ido ce, an yi masa abubuwan da aka sani bai samu waraka ba, to sai a nemi masani akan wannan don ya tabbatar da cewa kambun ido din ne ko sihiri ne ko aljanu ne ko ta lalura ce ta daban. Idan duka ba a gane ba sai a kai mutum asibiti, wanda kusan matakin zuwa asibitin ma shine na farko in kai ba malami bane ko kuma ba masani bane ba, sai a je asibiti a yi amfani da kayan zamani a yi gwaje-gwaje a gano ko ta matsala ce ta shafi kwakwalwa ko ta shafi zuciya da dai sauransu. Sannan akwai rigakafi da ake cewa ya fi magani. Yaya ya kamata bayan waɗannan addu'o'i da za ka dinga yi, to ya kamata ka yi wa kanka da iyalinka rigakafi daga kambun ido, kada hakan ya riga ya zamanto cewa ya same ka ballantana ma a tafi neman magani. Wato abu na farko da ya kamata ka yi a shawarce don neman tsari da kambun ido shine, musamman yanzu a zamanance, a zamanin da muke ciki yanzu, ka yi ƙoƙari ka rage yaɗa hotunanka ko na 'ya'yanka ko na iyalinka a irin kafofin na sada zumunta. DP ɗinka na WhatsApp hotonka ne, Facebook ka zuba hotunanka sun fi guda 80, TikTok kai ne, Instagram kai ne, ina ne kai ne, Twitter kai ne, ko ina duk gashi nan ka zuba hotunanka. Kuma a hotunan naka kai ba karatun Qur'ani kake ba wa'azi kake ba nasiha kake ba wani abu mai amfani kake ba, kai ba talla kake ba kasuwanci kake ba, musamman mace kawai a ɗauki hoton ki kina rawa. Ai ba ma sai an miki kambun ido ba, tun a comment zaki dinga gani wani ya zage ki, wani ya cire ki daga musulunci, duk dai gashi nan. Saboda haka a yi ƙoƙari a dinga rage irin waɗannan tuttura hotuna ko hotunan 'ya'yanka ko hotunan wani jaririn ma ko wanka ma ba a yi masa ba, daga haihuwarsa shikenan sai ubansa ya ɗau hotonsa ko uwarsa ta ɗau hotonsa a sa a Facebook cewa gashi nan na haifa ɗa ku sa masa albarka. To a rage yaɗa irin waɗannan abubuwa. Ka yi kwalliya ka sa shadda ka mai kyau, shikenan kuma sai ka yi hoto da ita ka sa a Facebook, ka ce day 1 sallah, day 1 sallah, day 2 day 3 day 4 day 5, har sai ka gama zana kaf kayan sallar da ka ɗinka duk ka saka su a social media an gani. To irin waɗannan abubuwa a ɗan rage su saboda gudun kamuwa daga matsaloli na kambun ido. Abu na biyu shine ka san ko ki san irin kwalliyar da za ka dinga yi yayin shiga taron jama'a. In dai ka san kwalliyar da za ka yi cikin taron jama'a za ka shiga, ba kwalliya za ki don ki yi wa mijinki barka da zuwa ba, ba kwalliya za ka yi don matarka ta ganka ko don ka je wajen amaryarka ba, kawai kwalliya za a yi don a shiga jama'a. To a san irin kwalliyar da ya kamata a yi. Idan mace ce ki, a yi kwalliya da za ta suturce jiki, ba kwalliya da za ta bayyana tsaraici ba, ba kwalliya da za a dinga tanka ki ba, ana cewa kin canja ko kin karu ko kin rabu ko makamantan irin waɗannan abubuwa. Sai a san irin nau'in kwalliyar da ya kamata a yi. Idan namiji ne ma ba wai sai ka yi kwalliya ta kece raini ba kwalliyar aka hana ka ba ka yi, amma dai ka guji yin irin nau'in kwalliyar da za ka karkato da hankalin mutane su dinga faɗar abubuwa marasa daɗi a kanka, musamman dai abin da ya danganci bayyana tsaraici ko kuma canja yanayin halitta. Kai baki ne amma sai ka je ka shashafa abubuwa ka zama fari don kana so ka fito cikin jama'a a ganka sosai. To a yi ƙoƙari dai shi ma irin waɗannan abubuwa sai a dinga kula da su. Abu na uku shine a hana yara gantali ko yawo lokacin da aka yi musu wanka ko aka yi musu kwalliya ko kuma lokacin da babu cikakkiyar sutura a jikinsu, wanda hakan ba ma kambun ido ba, yana haifar da abubuwa da dama. Kin yi wa ƴarki wanka, kin mata kwalliya, kin sa mata kayanta masu kyau, to ba wai burgewa bane ba kawai ki sake ta shiga can gidan ta shiga can gidan ta shiga gurin wane ta shiga gurin wane, ba burgewa bane ba. In kin wa ƴarki kwalliya, in so kike a ga kwalliya to ci na mata je ki gaida wance, ki gaida wane, daga nan ki dawo gida. Ka abarta a rariya ta yawo ana ganin ta ana tanka ta, ko kuma lokacin da yaro ba cikakkiyar sutura a jikinsa, kaga yara ba wando a kofar gida suna wasa, kaga yara ba riga suna wasa, kaga yara ba dan kwali ba cikakkiyar sutura kamar ba su da iyaye, wasu ma a titi suna ta guje-guje ana ta faɗa abubuwa da dama a kansu. To a yi ƙoƙari irin waɗannan abubuwa a dinga kula da su, a dinga kiyayewa. In Allah ya yarda za a samu raguwa ko kariya daga matsala ko kuma sharri na kambun ido. Sannan abu na hudu shine musamman mata a daina saka sutura wacce za ta iya bayyana tsaraici
ko kuma su janyo hankalin maza zuwa gare ki, ko namiji mai saka kayan da za su janyo har mazan ma ana ganin cewa kamar mata ne suke yin wata shiga wadda za ta bayyana tsaraicinsu don su janyo hankalin maza zuwa gare su. To gashi har mazan ma yi suke. Namiji yana sani sai ya sa bes, sai ya ɗauko wani yadi share-share, ana ganin jikinsa, ana ganin bes ɗin da ya sa, ana ganin wandon ciki, sai ya ɗauko gajeren wando sai ya sa. Wandon na rigar tasa, daga rigar ana ganin wandon, ana ganin kuma har ƙasan wandon shi ma duka ana gani. To duka irin wannan shi ma ba daidai bane ba, kana yawo ana ganin tsaraicinka, kana ganin cewa kai ka burge, iska tana shiga ka ta ko'ina. To kaga ba daidai bane ba. Ko ga namiji ya fito kofar gida ya zauna da gajeren wando, kafarsa duk gashi, ya zauna ga 'yan mata suna ta wucewa suna tafiya makaranta, ga matan aure suna shigewa, mutum ya fito ya zauna, ko mutum ya fito ya zauna ba riga. To duk irin waɗannan abubuwa sai a yi ƙoƙari a guje su a matsayinka na mai mutunci, ka kare mutuncinka kuma ka kare lafiyarka. Ko maza masu yin bal ba riga, ka ga mutum daga shi sai gajeren wando, wani ma an tashi daga bal ɗin a haka zai ɗauko but ɗinsa ba riga sai gajeren wando, ga magariba ta yi, sannan a haka zai tun daga filin bal har gidan uwarsa ya je ya ɗebe mata ruwan randa ya wanke kafarsa. To kaga da irin waɗannan abubuwa ya kamata a dinga kula, a suturce tsaraici, ko da can inda yake kana ganin dukkan su 'yan uwanka maza ne, to amma gudun irin wannan kambun ido ɗin bai kamata a ce ka dinga bal ba riga, ko kuma ya zamanto cewa sai ka bayyana tsaraicinka, ko wankan ruwa. Ko wankan ruwa ne ai ba a ce dole sai ka cire rigar ka za ka yi ba. In ka je swimming pool sai ka samu wata sutura da za ka iya sawa ta baka dama ka yi wankan ka ba tare da ka takura ba. A shawara kenan dai a yi ƙoƙari an kiyaye irin waɗannan abubuwa, in Allah ya yarda ba za a dinga gamuwa da waɗannan matsaloli na kambun ido ba. Sannan abu na biyar shine yawan neman tsari daga sharrin kambun ido, da kuma yin addu'a yayin fita daga gida ko hawa abin hawa da dai sauransu. Ga dai addu'o'i nan duk mun karanta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ba zai iya karanta wanda sai kan sikirin ba, ko yana buƙatar transliteration, wanda ma'ana rubutun boko na arabiya, inda mutum zai iya karanta. An baka iya karanta arabiya ba, to Allah da sai ka yi magana, Allah da za mu aika ma da wannan hand out din insha Allah, amma ba kyauta bace ba, akwai kuɗin photocopy. In Allah yarda mutum ko ba a Najeriya yake ba, inda akwai hanyar da za a ba aika maka din, za mu aika ma insha Allah, za a samu waɗannan bayanai. To alhamdulillah, bayani akan kambun ido bayani ne mai yawan gaske, mai faɗin gaske, da idan ɗauko shi za a yi ta yi za a samu wato abubuwa sosai da sosai, za a samu kuma cin lokaci da kuma faɗaɗɗun bayanai. Amma dai wannan bayani da nake muku yanzu na riga dama na yi bayani a kansa kusan shekara 4 ko 5, amma sai dai a rubuce na yi shi, na sa shi a shafi na Facebook. To gashi nan dai yanzu na yi bidiyo, wanda yake buƙatar tambaya ko ƙarin bayani sai ka yi comment a ƙasa, ko kuma ga lambar waya ta 081 62 600 700. Sunana Bashir Halilu Idris daga cibiyar Albishir Islamic Medicine, masu yin ruƙuya da haɗa magunguna na musulunci da na gargajiya, tare da ba da shawarwari da addu'o'i akan cututtuka da sauran lalurori na yau da gobe. Wanda yake buƙatar ya ci gaba da ganin waɗannan bayanai namu da sauran abubuwa da suka danganci addu'o'i da magunguna, to sai ya search din channel ɗinmu mai suna Halal TV Hausa a YouTube. Idan a Facebook ne kuma ka rubuta Bashir Halilu. In Allah ya yarda za ka ganni, za ka ga rubuce-rubuce na da sauran abubuwa da suke da alaƙa da harkokin magunguna da addu'o'i. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.